in dai daga Zamfara kake, in dai kai haifaffen ɗan Zamfara ne, a Zamfara aka haife ka, ko kuma kana da wani jininka a Zamfara, to wallahi dole abin da yake faruwa a sansaninmu na arewa ya dame ka. Ni haifaffen ɗan Zamfara ne. Akwai wani ƙauye da ake cewa ɗan kuzo, ni ɗan can ne. Wallahi rabona da gida malam na kai kimanin shekara 8 zuwa 9. Tun da na ƙare secondary school, wallahi ban sake bi wannan hanyar ba da sunan zan tafi gida saboda rashin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Duk yanda aka yi, wannan bawan Allah Sheikh Alkali Zaria, duk yanda aka yi yana da wani nasa a Zamfara. Idan ko malam ba shi da wani a Zamfara, tsantsar wa'azi ne yake yi domin faɗakarwa, wallahi malam ba ƙaramin jarumi ba ne. Alhaji, muna kallon abin kamar wasa ne kawai, muna kallon abin kamar mafarki ne kawai. Waɗannan bayin Allah ba ta tamu suke yi ba. Kuma babban abin baƙin cikin yanzu idan ka fito kai making ɗin bidiyo, malam fen ɗin da kake ciki kai kaɗai ka san irin wannan fen ɗin wanda kake ciki. Saboda a sansaninka abin yake faruwa. Yanzu kamar misali, a Zamfara wannan abin yake faruwa. Ni ɗan can ne, haifaffen ɗan Zamfara. Haifaffen ɗan Zamfara. Amma aka shiga garin yanzu, ka shiga garin abin ya gagara. Ka shiga garin yanzu abin ya gagara. Saboda insecurity da ake fama da shi a wajejen. Wallahi malam, ba za ka taɓa duk yadda za a gaya maka, ba za ka fuskanci abin ba ne kawai saboda kai ba a can kake ba. Ka san dama idan bala'i ya samu maƙotanka, ba za ka ji abin ba kamar kai ya samu, sai kana da ƙarfin imani. Kuma abin da ya same su ɗin, in ba a ɗauki mataki ba, to gradually abin mu ma zai zo kanmu. Yanzu ba an fara magana ba 'yan kwanakin nan na baya aka ce 'yan bindiga sun fara shigowa garin Kano. Abu ne fa wanda ake jin sa bangaren Sokoto, Zamfara. Saboda rashi na ɗaukan mataki da sauransu, gashi abubuwan suna ta ƙara yau cikinmu. Wallahi malam, an ɗauki makocinka kayi shiru, an kashe ɗan waccan jihar kayi shiru, an yi kidnapping ɗin ɗan waccan jihar kayi shiru, an karɓi waɗancan, an tare su, an kaɗa su sun yi cikin daji, an yi wa wasu fyaɗe